godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala wadda cikin nemominsa da yake yi wa bayi ya ni'imta mu da ganin wannan rana ta juma'a kuma ta karke cikin wannan wata na al-muharram. Alhairar da ke ciki Allah ya sada mu da shi. Dukkan damuwoyi da yake damun mu a wannan yanki namu da wannan ƙasa tamu Allah tabaraka wa ta'ala ya mana maganin damuwoyi. Musibu da suke cancanza kaloli Allah kai mana iyaka da su. Bayan Allah da suke cikin damuwa na lalura a jiki Allah ya ba su lafiya, wanda Allah ya karɓi kwanansu Allah ya gafarta musu, wanda suke raye suna cikin wani kangi Allah tabaraka wa ta'ala ya warware, Allah ya ba su mafita alfarmar Muhammadu Rasulullah. Wannan huduba ta hudu cikin wannan wata mai albarka, wanda gaba kaɗan za mu shiga cikin wani wata. Kun ga yanzu nan muke ce watan al-muharram ya kama da shi ya ƙare. Wannan yana nuna mana yadda kwanukanmu suke ƙarewa, yadda muna cikin irin wannan tafiya za mu ci karo da ajilan. Muna fata Allah ya sa ajali ya same mu cikin muwafaka da dacewa da yardar Allah da soyayyar manzon Allah. Alhamdulillah, Allah zai karkal insana min din ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين ثم سواه ونفخ فيه من روحه فتبارك الله أحسن الخالقين. الله هو الذي أعطى ومنع وقبل وأرسل ونفخ ونرب ونفخ ووصل وقدع، ومنزه في ذلك عن الزهير والمعيد. أمره سبحانه وتعالى حمد عبد معترف بصدق اليقين، وأشكره شكر عبد شكره بلسان عربي مبين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الحق المبين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وخليلنا وحبيبنا محمد عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم ورسول سيد السند العزيز القلب الرحيم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما دائمين إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أيها الناس تنزهوا عن حب الدنيا كي تفوزوا مع الفائزين، ولا تهتموا بأرزاقكم فإن الله هو الرزاق ذو قوة المتين. فكيف تضيعون حقوق الله وتشتغلون بما ليس من الدين؟ الحق الكبير هو السماء، فإن رأى الأمر الصلاة وحسرته وخجلته في الدنيا والآخرة. وكيف تنظرون الظالمين على المظلوم، وكيف تستعذون بالفقراء المؤمنين، وكيف تفتخرون بعباد الله الصالحين، وكيف تردون الناس بأقوالكم وتفقدون ربكم رب العالمين. والله لقد ظلت نفوسكم في طلب الدنيا وصرتم في مهمين، وصارت أنفسكم ترتاح عند السماع إلى الغناء والأقوال الجاهلية، وتموت عند السماع الحق والكتاب المبين، وأثبتكم الهوى والقدرة الشيطان اللئيم. وإذا دعيتم إلى البدعة كنتم لها داعين، وإذا دعيتم إلى سنة نبيكم كنتم لها كارهين. وإن تجرت عليكم النسيان فغلبتم غلبة المستكبرين. وليس بالحبيب أن يرد فيكم المسيح الدجال فيرى أكثركم له داعين، وليس بعجيب أن تخرج الدابة فتميز المسلمون من الكافرين، وليس بعجيب
أن يرفع القرآن من صدور الحافظين ومصاحف الكاتبين وليس بعجيب أن تطلع الشمس من مغربها يغلق باب التوبة عن التائبين وليس بعجيب أن يأتي القصف والمسخ والزلزال وجمع أشرار يوم القيامة. الحديث أكثر من قول لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله وتكرروها قبل أن يحال بينكم وبينها ولكنوها موتاكم من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة أو كما قال. أيها الناس إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. يا أبو باين الله wato Allah ya umarci mai adalci a wajen maganganu fa idza kuntum fa'dilu idza kai magana kai adalci ma'ana ka faɗi abin da yake gaskiya kuma daidai da abin da wasu za su ji ko su karba. In za ka aikata wani aiki kai adalci, in za ka ba da shaida kai adalci, in za ka yi karatu kai adalci, da abin da za ka yi kai adalci, in za ka ce kai masoyin manzo Allah ne to kai adalci, ba daidai ne ka ce kai masoyin manzo Allah ne kuma ka saba wa Allah ba. Adalci na bayyana a dukkan motsawanmu da maganganunmu. Godiya ta taba daga Allah wanda ya ci mutane daga tabo. Ya sanya asalin samuwan ɗan adam daga wani ruwa wanda yake mai rauni, sannan ya daidaita shi ya busa masa rai. Kai wannan sarki ya yi albarka, matsayin shi aka yabe shi. Wannan sarki shi ne yake ba wanda ya ga dama ya bashi, in ya ga dama ya baka lafiya, in ya ga dama ya baka dukiya, in ya ga dama ya baka sarauta, in ya ga dama ya baka duk abin da zai iya baka, in ma ya baka dukiya, in ya ga dama ya ƙara wa mana'a. Kuma in ya ga dama ya hana, in ya ga dama ya hana ka lafiya, in ya ga dama ya hana ka jari, in ya ga dama ya hana ka dukkan samu, in ya ga dama duk abin da za ka nema sai ya hana. Kuma haka ya ga dama ko ba inda za ka kai shi kara don ya isa ya haka. Allah shi ke sadarwa, Allah shi ke yankewa, shi ke tsarkake mutane ga barin dukkan abubuwan da suke da tsarki na bayyana da koyi. Godiya ta tabbata gare shi, irin godiyan bawa da yake furci da gaskiya na sakankancewa. Mun gode masa godiya da yawa da hanci wanda ya gode masa, dukkan mu an ce mu gode wa Allah, to dan uwa mu gode wa Allah. Idan baka gode masa ba, an gode masa da wani halci mai gaskiya, wani halci mai tsarki, halcin Annabi Muhammad. Mun shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, mai mulki mabayyanin mulki. Mun shaida shugaban mu jagoran mu mabibicin halitta Annabi Muhammad, mai gaskiyar alƙawari ne kuma amintacce ne. Allah kai tsira, kai aminci, kai albarka zuwa gare shi, shugaba jagora madumacin gida, ma'abucin zuciya mai tausayi, azizun alayhi ma'anintu harisun alaikum bil mu'minina rahmanur rahim. Shine shugabanmu, jagoran mu Maulana Rasulullah, madawwama malizunta har zuwa ƙarshen rayuwa, har zuwa ƙarshen ranar alkiyama, ya tsira da su tsirawa mai yaku mutane. Ku tsarkaka, ku janye jikin gabanin san duniya irin soyayya da za ta raba ku da lahira, ko za ku samu rabautuwa tare da wanda suka rabauta. Allah ka rabautar da mu da wanda suka rabauta. Kar ku mai da hankalinku gaba ɗaya wajen neman ya za a yi kusa da dukiya, domin shi Allah shi ne mai azurta, mai ƙarfi, wanda yake mai iko. To don Allah dan me za ku rika tozartar da haƙoƙin Allah, kuna shagaltuwa da abin da ba shi ne addini ya zo da shi ba? Akwai mamaki ga bawan da zai ɗauki sallah ya wurgar can bayan shi, domin sallah inda salati ya azamul ibadat, ita kamar kai ne a jiki.
za ka iya ganin jiki babu hannu ana tafiya, za ka iya ganin jiki babu kafa ana tafiya, za ka iya ganin wani sassan jiki ne babu, mutum na raya ma ba za ka ga mutum yana tafiya babu kai ba, kenan ba za ka ga musulmi ya zauna a musulmi kuma babu sallah. Na rantse muku da Allah, zukatanmu sun kaskanta wajen neman duniya, mun zama muna keta haddodi iri-iri don mu da dukiya. Rahuka ta koma tana karsashi in ta ji waka, idan aka ce ga waka za ka ga jikin mutum yana motsa kamar mazari da zantuttuka na jahiliya, amma gaba ɗaya shi jikin an kashe shi lokacin da ake ambatan Allah ko wani abu cikin littafi mabayyana. Mun koma son duniya da kowane irin hali, mun koma ɗan adam zai ɗauki ɗan adam a yi ciniki a bashi kudi, wai kudi yan uwa, ka ɗau ɗan adam ɗan uwanka a baka kudi. To idan da za a baka duk kudin garin da kake lokacin da ka ɗau wannan bawan Allah, to kuma menene za su yi maka? Shin za su tsare ka gaban zuwa lahira? Ba za su tsare ka ba. Za su raba ka da dukkan talauci? Ba za su raba ka da shi ba. Kuma wannan abin da kai zai bata a gaban Allah tabaraka wa ta'ala ba zai bace ba. Da haka ya'yan uwa na masu albarka, ji tsoron wannan rayuwa domin ya kawo zuwa ga wani irin yanayi mai muni. Wani abin aka aikata sai ka jima kamar sa inda za ka fassara shi. In an kira ku zuwa ga sunnar annabi Muhammadu sai ku riga kau da kai. In aka maimaita nasiha gare ku, yau aka yi wa'azi aka faɗa abu, yau aka sake faɗa, gobe sai ka ji an ce malam da yana ta faɗa to ya je wajen mulmana, wai so ake ka haddace ɗan kwana. Sai ku yi fishi irin fishi na mai girman kai. Ba fa abun mamaki ba ne a cikin dujjal yanzu a ce ya bayyana, wallahi ba abun mamaki ba ne kafin mu tashi sallar nan ko muna tashi a ce ga dujjal ya bayyana. Ba abun mamaki ba ne. Ba abun mamaki ba ne na ƙasa sanu ta fito, za kuma ga mafi yawa sun bi. Ba abun mamaki ba ne wato dabban nan ta fito wadda ake bayaninta take da gurbin sa'a. Ba abun mamaki ba ne mu wayi gari daga yau ɗin nan an kwana gobe duk mahaddaci ya ji babu ƙur'ani da ƙirjin shi an ɗauki. Ba abun mamaki ba ne ‘yan uwa a ce a duba littattafai duk ba rubutun ilimin da aka yi don fahimtar ibada. Ba abun mamaki ba ne rana ta kullo ta yamma yanzu nan. Ba abun mamaki ba ne a kulla ƙofar tuba. In an kulla ƙofar tuba ko ka tuba Allah ba zai karba ba. Ba abun mamaki ba ne a zo da alkasku wal masu wal zilzal wa jami'u ashara da sa'a. Domin wannan abin da sai na Usman ya faɗa a wani hukuma tasa, tun da ka ga haka ai ba abun mamaki ba ne, tun da yanzu an ce an sacewa ne, ai ba ma abun mamaki ba ne saboda an daɗe ana ji, sai dai kawai a ta neman mafita ana addu'o'i. To ashe ba abun mamaki ba ne rana ta koma ta kullo ta yamma. Kenan irin waɗannan abubuwan da kake gani har sun zama ba abun mamaki ne a gansu ba, to ashe ba abun mamaki ne Allah ya tada alkiyama yanzu ba. Saboda abubuwan da suke yi, wallahi wannan zamanin ya cancanci kowane irin bala'i a wajen Allah. Amma Allah ka ɗauke mana, Allah ka tausaya mana, Allah ka raba mu da dukkan wannan musiba alfarmar Muhammadu Rasulullah. Ɗaya daga cikin yaranmu na nan garin da muka rasa da shi, Allah ka bullo mana shi, Allah ka bayyana shi alfarmar Maulana Rasulullah. البركة بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على النبي الكريم. اللهم إنا نسألك باسمك العظيم المكتوب منه وجهك الأعلى المبدئ الدائم الباقي مكلف أن تغفر لنا ذنوبنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا. ونسألك اللهم باسمك العظيم الواحد الوحدة بالنبينا محمد أن تقضي حوائجنا وحوائج من استند إلينا المتعالي عن وحدة الكامل والعدد المقدم عن كل واحد. يا رب نسألك يا ربنا
أن تغفر لنا ذنوبنا وبحق بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تصلي على سيدنا محمد هو سر الموجودين وسبب الأعظم لكل موجود صلاة تثبت في قلوبنا بالإيمان هذه الصلاة تثبت قلوبنا بالإيمان وتحفظنا من القرآن وتفهمنا من الآيات والذكر الحكيم وتفتح بها به نور الجنات ونور النعيم ونور النظر إلى وجه الكريم أن تقضي جميع حوائجنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم انصرنا في بلادنا اللهم انصرنا في هذه البلد المبارك وانصرنا في بلد كل مسلمين وانصرنا في بلدنا خاصة وسائر بلاد المؤمنين والمسلمين أما برمة خير بريا مولانا رسول الله قوموا إلى الصلاة يرحمكم الرحمن. Ayo ya